lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kowane mai rai mamaci ne. Allah ya yi wa mahaifin Rahama Sadau rasuwa. Wannan babbar rasuwa ce da aka yi wa Rahama Sadau, ko in ce ga ahalin Rahama Sadau. Kowa ya san cewa shi mahaifi bango ne, ko in ce maka madafa ne. Allah ya masa rasuwa ne ranar Asabar, amma ta bayyana rasuwarsa ne a yau Lahadi. Wannan ita ce babbar rasuwar da ake wa ɗan adam yake jinta a ransa, wanda ba zai taɓa mantawa ba har sai ya kuma ga Allah mahaliccinsa. Su dai iyaye bango ne ga 'ya'yansu, ko in ce majingina ne ga 'ya'yansu. Wanda ya rasa uwa ko uba ya yi babbar asara, musamman ma iyaye. Iyaye su ne garkuwar ɗa. Ba za ku gane cewa yadda ake jin raɗaɗin rasa mahaifa ba, amma waɗanda suka rasa mahaifa za su gaya muku yadda ake jin babu daɗi, musamman ma idan ka tuno wani abin da mahaifinka ko mahaifiyarka take kiranka da shi, ko kuma kake tuna wani abu idan ta yi maka ko ta kira ka da wannan suna, ko wani suna da ita kaɗai take kiranka ko shi kaɗai yake kiranka da shi. Allahu akbar, wallahi wannan rasuwar ba za ka taɓa mantawa da ita ba. Amma hakan Ubangiji subhanahu wata'ala hakan ya kadarto, shi ya kawo shi kuma shi ya ɗau kayansa. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kyautata makwanci. Tuni har an je an kai shi makwancinsa, an yi masa jana'iza kamar yadda addinin musulunci ta sharɗanta. To ƙalubale gare ku masu iyaye da wanda suke tare da su. Su iyaye ana neman albarkarsu ko kuma aljanna. Ana neman aljanna ce a ƙarƙashin ƙafafun iyaye. Wallahi idan baka tsaya ka bi uwa ba ko uba, wallahi ka taɓe. Kamar yadda Ubangiji yake ficewa wa ɗi'ullaha wa ɗi'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Wajibin ka kai mai uwa da uba ka dage ka zage dantse domin ka kyautata musu, domin ka samu aljanna duniya da lahira. Ko kai ma za a bi ka, 'ya'yanka za su bi ka. Wallahi dukkan albarkar duniya idan kana so ka bi iyaye. Wallahi idan kana son ka tara arziki to ka bi iyayenka. Ga musamman misali ga waɗanda suke bin iyayensu, ka duba ka ga yadda Allah yake musu albarka a rayuwarsa. Wallahi iyaye ba a cike gurbinsu da wani abu. Idan sun tafi sun tafi. Ka tsaya kai ɗan adam, ko in ce kai bawa, ko in ce kai ɗa, ka bi iyayenka sau da ƙafa. Wallahi za ka sami duniya da lahira. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙan wannan tahaliki, Ubangiji ya haska kabarinsa, Allah ya ba wa iyalansa haƙuri da juriya.